baya uzuri, ni da aso na buga haɗari, zuciya ta yi ganganci, Zara Buhari nake rayi. Zuciya ta yi ganganci. Ni amma ba ɗan sarauta ba, ba daga masu mulki ba, ba ɗan mai kuɗi ne ba, ni abba yanzu ya zanyi. Zuciya ta yi ganganci. Ni abba na san ba za ki so ni ba, ko kin jima ba za ki neme ni ba, ba za ki yarda magana ba, hakan yana sa na laulayi. Na je Facebook bidar Zahra, ba Zara Buhari na samu ba. Na je Twitter bidar Zahra, ba samu Zara ta tabbas ba. Instagram na je bidar Zahra, ba ta hakikar na samu ba. Yanzu Abuja ni zan je, duk da ba zan shiga bila ba, ganta kawai nake ra'ayi, ko da wucewa ta zo za ta yi. Zuciya ta yi ganganci. Wallahi so baya uzuri, ni da aso na buga haɗari, zuciya ta yi ganganci, Zara Buhari nake rayi. Zuciya ta yi ganganci. Buhari Yusuf ta Abba, wannan a Facebook ne, kuma zaki mahausa, wannan a Instagram ne, 07 da 38 da 70, 1537 ne, lambar WhatsApp dina ne, Zahra.